Yawwa auta MG, to kai yanzu da kake takama? Bani da kowa sai kira da ina, kada ki canza a so ya haɗa mu. Ah, tun ba gaska ba kike so? Ah, to a gana kusa da ke. To in tambaye ki mana, shin soyayya tana da daɗi kuwa? Kanka na gane so akwai daɗi, ka zama zakin so a mazaji. Tun gaska a gaskiya ki hatara da makata domin akwai kulli babba a ƙasa. Su makiya ba za su raba ba. Ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu zafafa S Ahmad Tudawa TV ta ku ce.